sun shiga. Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin mai suna mai ganga da mai waka. Ni ne naku ambassador a Namanu. Dan Muhammad Rasulullah. Yanzu da Allah kamar waina kamar trailer daya. Alayyo hannu kake ganin zai isa a yamiya. Ita waina. Your Excellency, wasu daga cikin masana'antar Kano suna yin jam'iyyar PDP. Me zaka ce game da wannan? In an ce ana ta kai ba a ta kaya. Ba su da katin zabe ma ballanta nan. Me yasa ka ce haka? Bai kamata in fito in sa baki ba. To mai kallo da sauraro barkamu da saduwa a shirin mai ganga da mai waka. Ya hanya ki sai da jika fito din nan. Hello. Kin ga wani irin burge wanda kike yi kuwa? Nagode. Kin gani? To tunda kike dan wannan rawan dan ba ni